Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Wata babbar kotun musulunci a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaba Joe Biden ya ce Amurka na tare da Afirka akan batun kyautata makomarta, ya sanar da tallafin biliyon daloli ga nahiyar. Yau shirin BBC kan mata 100 a duniya ya mai da hankali ne akan matar na 'yar jamhuriyar Nijar mai fafutukar yaƙi da bauta a ƙasar wato Hadizatu Mani Korau. Wata babbar kotun musulunci a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da kotun ta same shi da laifin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kotun ta ce bayan dogon nazari kan abubuwan da suka wakana a gabanta bisa dogaro da hujjojin littattafan musulunci da hadisai ne aka yanke mishi wannan hukunci. Gade Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga Abuja. An yanke hukuncin ne bayan tsare malamin sama wato da wata 17 inda yake tsara gidan yari ana ci gaba da shari'a. An fara shari'a tasa ne tun a watan Yulin bara bayan an yi mukabala tsakaninsa da malaman jihar Kano da suke tuhumarsa cewa yana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa a cikin karatuttukan da yake yi, wanda kuma suke cewa abin da ke karanta ba haka yake a cikin littattafan addinin musulunci ba, sai dai malamin yana kafewa cewa duka abubuwan da yake faɗa suna cikin littattafan addinin musulunci kuma shi a cewarsa yana yi ne don ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gabanin an kai hukuncin dai bayan an karanta wa malamin laifukan da ake tuhumarsa da su kuma kotun ta tabbatar masa ta same shi da laifi, malamin ya tashi ya yi bayaninsa na ƙarshe inda yake cewa kotun ko kuma alƙalin kotun ya ringa jujjuya maganganun da shi malamin ya yi na kare kansa suka zama hujja ce a kansa maimakon hujja a gare shi. Sannan kuma ya yi zargin cewa wato lauyan ma da ya kare shi bai san shi ba, don haka babu ransa da wani lauya, kuma baya nadamar abin da ya yi, kuma a shirye yake a yanke masa kowane irin hukunci, sannan zai karɓi duk hukuncin da aka riga aka yanke masa. Kotun ta ce malamin yana da damar ɗaukaka ƙara a cikin kwana 30 daga nan da aka yanke hukunci. Abdul Jabbar dai yana ɗaya daga cikin malaman Kano wanda suke da mabiya da dama, wanda kuma suke ganin cewa karatukan suna janyo wato cece kuce saboda da ke wato karatukan yana fito da wasu abubuwa da kuma da ke fassara karatukan abinda wasu malaman suke ganin cewa sam hakan ya sabawa addinin musulunci. Yusuf Ibrahim ya kasai, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaba Joe Biden ya sanar da tallafi da kuma saka jari na biliyon daloli ga Afirka a ƙarshen taron da ya yi da shugabannin ƙasashen nahiyar a birnin Washington. Mr. Biden ya faɗa wa shugabannin Afirka 49 cewa Amurka na tare da Afirka akan batun kyautata makomar nahiyar. Amurka dai ta yi alkawarin ƙara tallafin kayan abincin da take ba Afirka da taimaka mata wajen yaƙi da sauyin yanayi da kuma yin aiki tare da ƙasashen don tunkarar tasirin manyan ƙasashe kamar China da Rasha. Wannan dai shine karo wato taro irinsa na farko a cikin shekaru 8 da suka wuce, kuma ana ɗaukan shi a matsayin wani yunkuri na Amurka na kamo ƙasashen da suka shiga gabanta wajen ƙarfafa hulɗarsu da Afirka. To ga kaɗan daga cikin abubuwan da Mr. Joe Biden ɗin ya faɗawa taron. Wannan taro ya samar da sabbin yarjejeniyoyi na ba da tallafin fiye da dala biliyan 15 domin fitar da jama'a daga ƙangin talauci da inganta rayuwarsu a duk faɗin Afirka. Yarjejeniya mafi girma daga cikinsu ita ce wadda ta shafi batun saka jari na dogon lokaci, wanda jama'a za su amfana a zahiri, tare da sama musu ayyukan yi a Afirka da kuma Amurka a cikin shekaru masu zuwa. Dukanku yarjejeniyoyin da kuka sanya wa hannu da zuba jarin da muka yi tare kwararan hujjoji ne da ke nuna irin ƙudurorin da muka ɗauka ga junanmu. To a nashi bangaren shugaban Senegal Macky Sall, wanda har ila yau shine shugaba mai ci na kungiyar tarayyar Afirka, ya yaba da sakamakon taron, yana mai cewa Afirka da Amurka na da manufa guda. We share the same spirit.
Ra'ayinmu ya zo ɗaya, muna so mu yi aiki tare da ku domin cimma burinmu na bai ɗaya, mu kuma ƙarfafa ƙawancenmu zuwa mataki na gaba. Ta hanyar damawa da kowa inda gwamnatoci da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin farar hula da kuma 'yan Afirka da ke zaune a Amurka za su yi aiki tare kafaɗa da kafaɗa. Tsarin wahaya wani nau'in bauta ne da ke gudana a kudancin jamhuriyar Nijar, inda attajiran mazaje ke sayan 'yan mata a kan kuɗin da bai huce dalar Amurka 200 ba, kuma matar za ta kasance a matsayin kwarkwara, wato mace ta biyar, duk da cewa tsarin shari'ar musulunci ya haramta hakan. Hadizatu Mani Korau tsohuwar baiwa ce kuma an sayar da ita ne ga wani basaraken ƙauye daga Najeriya a lokacin tana da shekaru 12. Amma yanzu ta samu 'yancinta bayan shekaru na rayuwar kunci da bauta. Tana ɗaya daga cikin matan da BBC ta yi hira da su a shirin mata 100 da suka kawo sauyi a duniya. Ɗade Bilkisu Babangida da fasarar rahoton wakilar BBC Caroline Mwangi. Garin Zongo Kangagi a yankin Tawa na kudancin Nijar. Hadizatu Mani Karau, mai shekaru 40 da haihuwa, ta sha wuya wajen neman 'yanci da haƙƙinta na rayuwa. Ba abzu ne, shi Alhaji Sule shi yanzu inda ba abzu ne, ya ce buzuwa shi ka so. An ka kirai ni, ban san ma inda an kai cinikina ba. Ban san inda an kai cinikina ba, can na shi da ba abzu ne sun kai cinikinsu, uwata ba ta sani ba. Kuma kwano na shan ruwa ba a gama ni da shi ba. Wahaya wani nau'i ne na bauta a kudancin Nijar, inda maza masu arziki ke sayan 'yan mata kan kuɗi kalilan da ba su wuce dala 200 ba su zama mata na biyar domin kaucewa shari'ar musulunci wadda ta baiwa namiji damar yin mata 4 kawai. Ana kuma baiwa mazan masu arziki kyautar 'yan matan a ƙarƙashin wata al'ada da aka fi sani da sadaka. Kaga da 'yan aikace-aikacen mata na waɗancan na armi muna kayansu. Kowa mota 2 mu a ɗaukar ruwansu. A shekara ta 2003, Nijar ta ɗauki muhimmin mataki na yaƙi da bauta ta hanyar bayyana shi da kuma mayar da shi laifi a ƙarƙashin dokokin Penal Code. Wannan aiki na mayar da shi laifi ne ya saka Hadizatu kan turbarta ta samun 'yanci. A shekara ta 2006, Hadizatu ta samu kanta a cikin babbar matsala saboda auren wanda take so. Bayan aurenta, tsohon ubangidanta ya kai ƙararta game da yin aure akan aure, tare da haƙaƙewa cewar har yanzu tana da aure da shi. An same ta da laifi, an kuma kai ta gidan yari yayin da take da ciki. Shekaru 2 daga bisani, ta kai karar gwamnatin Nijar a kotun kungiyar ECOWAS. Alƙalan sun yanke hukuncin cewa Nijar ta karya dokokinta na yaƙi da bauta ta hanyar ƙin hukunta tsohon mai ita, kuma ta kasa ɗaukar nauyin dokar da ya rataya a wuyanta na kare ta. Saboda ƙoƙari da jajircewarta, Hadizatu ta samu lambar yabo ta mata masu jarintaka ta ma'aikatar harkokin wajen Amurka a shekarar 2009. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙungiyar Timidra ta ce saboda tsauraran dokokin da suka haramta al'adar wahaya, masu aikata ta sun canza salo. Yanzu ana tura 'yan matan da ake sayarwa a matsayin wahaya zuwa Najeriya tare da garken shanu. A can ne ake kammala hada-hadar kasuwancin, sannan masu sayarwar su dawo Nijar tare da shanu. Farfesa Dawood Shirwa, shugaban asusun ba da tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya akan nau'ikan bautar zamani, ya ce mutane da yawa za su ci gaba da fuskantar bauta a Afirka idan har ba a kafa doka akan ɗabi'ar ba. What is lacking is, of course, political will, as I've said, but also abin da aka rasa shine ƙudirin siyasa, har ma da ababuwan tabbatar da aiki da doka, ba kawai don hana afkuwar ɗabi'ar wahaya, a'a har ma da hukunta masu aikata hakan a bisa doka. Those that practice it accountable under the law. A yau, Hadizatu ta yi aure cikin farin ciki. Ana yi ne wallahi yanzu ma ba a yi ne tare da ni. Bale ni a haɗa min, wani ma ba a haɗa ma bale ni. Allah ni kan na zan babba. Yanzu ma inda aka zancen bauta ba a yi ne tare da ni. To za ku samu duka waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.